Ga wanda suka fara bibiyar mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Rikicin sarautar Kano yana da nasaba da siyasa, ya kuma samo asali ne daga shekara ta 2014 lokacin da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya naɗa Malam Sanusi Lamido Sanusi, yanzu mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu, a matsayin sarkin Kano na 14. A wannan lokaci an samu rudani a Kano saboda al'ummar jihar sun sa ran a naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano, amma hakan bai tabbata ba. Akwai waɗanda ma suke da ra'ayin cewa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya naɗa sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ne don ya bakanta wa tsohon shugaban ƙasa Dr. Goodluck Ebele Jonathan bayan da ya sauke shi sarkin Kano Muhammadu Sanusin daga gwamnan babban bankin Najeriya, sannan da kuma maslahar siyasar shi Kwankwason ta Kano. Saboda haka an ta samun zanga-zanga a faɗin garin Kano baki ɗaya. Bayan 'yan kwanaki an samu zaman lafiya, hankula kuma sun kwanta, al'amura sun koma daidai a Kano, an kuma ci gaba da gudanar da harkokin mulki. A shekara ta 2015 ne Dr. Abdullahi Umar Ganduje, mataimakin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ci zaben gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC. Bayan da mai girma Abdullahi Umar Ganduje ya karɓi ragamar mulki a Kano, sai al'amura suka fara tsami tsakaninsu da tsohon ubangidansa a siyasa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Abin ya kai ga an raba gari, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma jam'iyyar PDP. Haka dai aka yi ta tafiya, da su da magoya bayansu suna ta zargin juna da kuma jifan juna da munanan kalamai. A wannan lokaci aka yi ta samun sauye-sauye a tsarin siyasar Kano da kuma gudanar da ayyukan gwamnati. A shekara ta 2020 ne gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta zargi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu da tsoma baki a harkokin siyasa da kuma tafiyar da gwamnati. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta kafa wa mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu kwamitin bincike, inda aka zarge shi da laifuffuka da dama. A dalilin haka, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta sauke sarki Muhammadu Sanusi na biyu daga sarautar Kano, ta kuma ɗauko mai martaba sarkin Bichi Alhaji Aminu Ado Bayero ta naɗa shi a matsayin sarkin Kano. A matsayina na sakataren gwamnatin jihar Kano, masu nazarin siyasar jihar Kano sun karanci cewa kirkiro masarautu guda 5 da aka yi daga masarautar Kano a shekara ta 2019 duk siyasar jihar Kano ce, domin an taɓa yin haka tsakanin tsohon gwamna Muhammadu Abubakar Rimi, wanda ya kirkiro masarautu guda 5, da kuma tsohon gwamna Alhaji Sabo Bakinzo, wanda ya zo shi kuma ya rusa su. Wato dai tarihi ne ya maimaita kansa. Saboda haka abin da ke faruwa yanzu a masarautar Kano baya rasa nasaba da zaben shekara ta 2027 tsakanin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kowa na neman tudun dafawa da kuma hajar da zai kasa a kakar zaben 2027. Saboda haka, kai ma talakan jihar Kano sai ka nemi naka tudun dafawar da kuma hajar da zaka tallata. Ya kai talakan Kano, ya kamata ka sani da mai martaba Aminu Ado Bayero da mai martaba Muhammadu Sanusi na biyu duk daga gidan marigayi sarkin Kano Abdullahi Bayero suke. Da marigayi sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya da marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero wane da ƙani, dukkansu 'ya'yan marigayi sarkin Kano Abdullahi Bayero ne. Saboda haka sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu jika ne wajen marigayi sarkin Kano Ado Bayero, shi ne kuma ya riƙe shi ya kuma ba shi ɗiyarsa aure. Shi kuma sarkin Kano Aminu Ado Bayero yana matsayin uba ne wajen sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. To, talakan Kano ka dai ji, kai kuma menene naka nasaba da su? Mu a yau, danna mana subscribe da ƙararrawa ka kuma yi like da share don samun shirye-shiryen mu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode.